Ke ya zaki haka? Ba na gaya miki ba sai kin zo gareji ba ko me zan aika miki da shi. Kira nawa ne maka ka daga ni zaka saba wa alƙawari. Wayan ne baya kusa. Mu je, zo mu je. Mu je. Zan tona maka asiri kowa ya san me tsakanin na da mana. Haba ya haka ne. A garejin mata waye sako babin hira. A girma mai rata. Na rinda da Allah ya kabar garejin nan. Wallahi ba zan bari ba. Allah garejin nan ko na bari oga ina zani. Na rinda da Allah ko da hakuri kake kunce nuti Allah ya kabar garejin. Wallahi ba zan bar garejin nan. Wallahi mata zan kawo. Mata zan kawo inda ba garejin. Kai banda. Mata sun fi mu. Kai nan kai To ni karfe ne kullum kai gidanka. Yanzu naji ina mai kulan nan yana garejin mai. Ke ya haka? Ba na gaya miki ko me ya faru kake zo gareji ba. Ni ce ki bari ki zauna ko me ki min waya ko ki min test. Ina gama aiki zan zo. Me ne ina takama da shi ba ke ba. Sai ki bi ni gareji.